Kai. Ya batun aiki yaushe za a fara? Zan fara aiki amma a kamfanin babu ma zan fara. Daman mun san kai dai ba za ka yi aiki a ko'ina ba, wallahi sai a kamfanin. Amma wani ofis baba ya baka? Ba ofis bane ni ya bani gaskiya. Zan fara ni a matsayin kilina. Kai! Kana nufin a matsayin kilina? Wai mai shara? Mai goje-goje? Haka nake nufi. Abba, dama abin da nake so in sani shine 18,000 ɗin da kace zan fara ɗauka. Zan rinka ɗaukanta ne duk bayan awa. Zan rinka ɗauka kamar yadda sauran ƙasashen duniya suke yi, kamar musamman inda ne karatu. To ni ba haka nace da kai ba. Abin da nake nuna maka shine minimum wage na ma'aikaci karami musamman cleaner shine 18,000 a wata. Haka zan rika biyan ka ko kamfani zai rika biyan ka. Ka fahimce ni? Abba, ina jin da yi da wasa kake yi. Ka taba ganin na yi wasa da harkar kamfani? Magana ce da jiya yau abin da aka saba shine dai alaji. Banda abun makotan nan naka ba su da mutunci alaji. Wani irin zama ake ne wannan? Me kaji suna faɗa yanzu kuma? Yo me ma ba su faɗa ba, in kaga sun zauna a nan to ba abin da suke illa su ci mutuncinka, su zage ka, su ce baka da kirki, baka taimako, azzalimi ne kai, kuɗin ma da kake samu ba san ta inda kake samun su ba, waye mutu waye tashi, haka suke yi ba. Haka suke. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.